Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar duk wasu ɓata gari musamman barayi wanda suke yawo a faɗin jihar Kano, Ubangiji Allah ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin OC Antika Theft SP Alabu Latif muka kama wannan waɗanda kuke gani a cikin wannan mota, wanda ita wannan baiwar Allah tsakar dare karfe 2 dare muka kama ta tana tukawa da wannan kaya da suka sato da kuma wannan karafuna da suke hannun wannan matashi wanda suna amfani da shi ne wato wajen balla shagunan mutane ko gidajen mutane su sata. A binciken da muka fara mun gane cewa dukansu gaba ɗaya sun haɗu ne a gidan gyaran hali a inda ake cewa prison kenan, wanda kuma a can ne suka ba wa junansu suka canja nambar su da suka fito, wanda ita an ba da ita beli ne ma a gidan gyaran halin saboda bai ta da lafiya, shi kuma ta nemi kuɗi ta je ta fito da shi, wanda bayan ta fito da shi muka kama su a tsakar dare wato lokacin da wannan kayan karfe da kuma wannan kayan sata. Amma an ce fa waka ta fi daɗi a baki mai ita, ga su za ku je daga bakin su. Me sunanka? Da ƙarfi? Awal Ibrahim. Shekarunka nawa? Shekaru na 28. To ga waɗannan karafuna, alamu karafuna ne da ake amfani da su na wajen ɓalla guri. Nawaye? Na ajiya ne. Nawa ne? Na wasu yara ne. Na wasu yara ne? To ga kuma wannan ruwan da aka samu a mota. Ba mu labari gashi nan wato katan guda 8. Me kuka yi? Mota ce ta faka a yan shi ne muka ɗiba muka zuba a cikin motar mu. Motar waye? Mota ajiya. Kuka sata ko kuka ɗiba? Muka sata. To ita wannan da kuke tare da ita a ina ka santa? Prison. Na? A prison. To kamar yadda kuka ji ya faɗa mun kama su, ita ma gata za ku je daga bakinta. Dago kanki, cire face mask din. Me sunanki? Ki mana magana da ƙarfi. Na? Kin ga tashi tsaye miƙe tsaye. Yi mana magana da ƙarfi. Me sunanki? Shekarunki nawa? 47. To wannan motar wa aka kama da ita? Ya kama da ita. Wannan da kuke tare da shi a ina kuka haɗu da shi? A prison muka da shi. Na? A prison muka da shi. Prison? To laifin me kika kai ki prison? Laifin receiver ne. Na? Receiver. Receiver na me? Na mota. To kamar yadda kuka ji ta faɗa, a takaice mun kama ta da laifuka ya kai sau 4, wanda an kai ta ma ta yi shekaru 5 a gidan gyaran hali da ta fito ba ta daina wannan mugun hali ba, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarnin gudanar da wato bincike na kwakwaf. Ita kanta wannan motar da aka kama ta sun sa mata wannan bakin gilashi wato tintar kenan, tuni kwamishinan 'yan sanda ya sa a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike an kamo sauran ɓata gari irinsu da suke wannan yawo da kayan fasa gida ko shagunan mutane suke sata, da kuma wato karɓar motocin mutane ko in ce kwata, kamar yadda gashi dama da irin wannan laifuka an kama ta da dama. Da zarar an kammala za a gurfanar da ita a gaban kotu domin wato a yi musu hukunci. To wannan dai ya kamata ya zama izina ga al'umma, ana kula da irin mutanen wato da suke yawo a cikin garin nan. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, a yi kokari a sanar da jami'an 'yan sanda da ke kusa. Allah raba mu da sharrinsu.